Ƙarya ta kare ni da ke mabarin soyayya, gudun cuta ne a zuciyarki ne ba na sauya. Ɗan gwarzo ya ji wahala a soyayya ya ce ba zai ƙara ba, ka kuma. Ni ma na daina. Rabuwa da ke yau ne murna. Na ji ko? Wallahi ya bar rabuwa da ke yau na daina. Ya tana ta janye mai tallafi. Ya kawo ni inda yakin aura. Sai ya shi murna ya rabu da kurwarsa. Tun da yanzu ƙarya ta ƙare. Soyayya sai da so ake yin bari ba, inda ba a san ka to anan ake yin taba ba. Da nunan soyayya ni da ita ta har musa ba, ashe san karya ne gashi yanzu ƙaryar ta ƙare.